Assalamu alaikum, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na gani ya koriji. Shirin da kafa sadarwa ta Bakandamiya rediyo da talabijin take kawo muku a kowane sati, wanda muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki domin mu ji irin gudunmawa da kuma irin kokarin da aka yi na tallafa ma jihar Katsina da ƙasar mu Najeriya domin a samu kyakkyawan al'umma, a samu kyakkyawan shugabanci. A wannan rana cikin hukuncin Ubangiji mun samu bakuncin dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Sabuwa a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Shi ne za mu tattauna da shi, kuma insha Allah za mu tattauna muhimman batutuwa waɗanda za su amfani jihar Katsina, su amfani al'umma baki ɗaya. Sunana Hussaini Bako Malumfashi a cikin shirin gani ya koriji. Ranka daɗe, kai ne ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Sabuwa a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Da farko a cikin shirin za mu so ka bayyana mana sunanka, sannan kuma mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka da kuma irin gwagwarmayar da aka sha ta siyasa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd. Assalamu alaikum. Da farko ina ƙara yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a cikin wannan shiri, kuma shiri wanda yake da albarka, wanda yake da ɗekawa lungu da saƙo cikin wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya. Da farko ni sunana Honorable Ibrahim Mamacika, dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Sabuwa, kuma ni haifaffen garin Macika ne na ƙaramar hukumar Sabuwa. An haife ni a garin Macika a shekara ta 1985 a cikin garin Macika, kuma na yi karatun firamare a nan firamare ta Macika kuma da primary school, sannan na yi karatun secondary school junior a Dandima local government, kuma na yi senior secondary school dina nan ma ita ma Dandima local government. Kasantuwar mu da mun fi kusa Dandima, tunda kusan a haɗa muke da Macika da Dandima. Sannan bayan na gama na tafi Abdul Yusuf Polytechnic Talatin Mukwara, inda a can na yi diploma ta daga 2008 zuwa 2010 na ƙara diploma ta Mafara, wanda a duk da haka kuma a cikin dama muna gwagwarmai siyasa da muke yi, wanda ni asalin siyasa ta na fara tun daga irin wanda ake ci mataimakin shugaba a kwati, shugaba irin na polling unit. Tun daga na fara har na zo na zama shugaba a kwati, aka zo aka bar lokacin shugaban matasa na waɗina, to kuma Allah da ikon shi da aka taho aka haɗe aka yi jam'iyyar da ake ce maja a 2014. Allah ya yi aka yi zaɓe kuma na zama shugaban matasa na ƙaramar hukumar Sabuwa da baki ɗayanta. Haka aka taho muna ta gwagwarmaya, ana ta faɗi tashi a wannan jam'iyya ta mu ta APC mai albarka, har aka kawo muka yi zaben 2015, muka taho 2019 nan ma muka ƙare yi. Ina a dai matsayin shugaban matasa. Allah ya yi an gama zaɓe duka bai da 'yan watanni kaɗan ba, Allah ya mashi wani gidanmu ɗan majalisa mai rasu, mai wanda ya rasu, wanda na gada kenan da rasuwa. Bayan ya rasu muna ta ara su dai taya za a yi. To Allah ya sani ni a rayuwa ta ma ni da tiyata takara ni ba ta raina, da ni ban ma ni ban taɓa yin takara ba gaskiya, in ba na yi so da ina cikin jam'iyya da ana ta yi juyawa da ni. To Allah cikin ikon shi, wasu daga cikin kuma daga cikin mutanen suka ce ni ma ya kamata fito ni wannan takara. To haka dai Allah ya kaddara har aka yi ta gwagwarmaya, aka zo aka yi primary election, Allah ya ba mu sa'a, aka zo aka yi secondary election ma dai Allah ya ba mu sa'a, har ya zuwa yau din da muke wannan magana a wannan tafiya da muke ta yi, kuma ana ta yi daidai bakin gwagwaro. To masha Allah, kamar yadda ka bayyana, kai ne zababben dan majalisa wanda yake wakiltar da hukumar Sabuwa, kuma ko babu komi duk inda aka ce wannan wakili ne a majalisar dokoki a wannan jiha tamu, ya zo ne domin ya kare martaban mutanen shi a ita wannan majalisa.
wanda duk wani koke nasu da kuma wani ƙorafi nasu ko kuma wani abun bukata wanda ba sai sun tako sun zo majalisa ba ko sun zo ka zana su kawo kokensu, a'a kai ne za ka gano ka zo ka faɗi. Kawowa yanzu a matsayinka na ɗan majalisa a ita wannan majalisai wanda ke wakiltar karamar hukumar Sabuwa, waɗanne irin ƙudurori ne aka miƙa ma majalisa wanda suka samu ansuwa? To alhamdulillahi in zan iya tuna ina ga daga yau ina cin kusan a kusa shekara guda kusan wata 11 kenan da kama wannan shugabanci nawa. Ina tuna kawo ƙuduri akalla ya kai guda 7 wanda kuma duk ƙudurin na kawo da ina kawo muhimmancin kawo ƙudurin, ina jin ba ƙudurin na kawo wanda majalisa ba ta ashe shi ba, kuma babu wanda yan uwa yan majalisa ba su goya ba baya ba. Saboda farko ne dama da na zo akwai ƙuduri na farko na wata hanya wata hidamu mu a karamar hukumar Sabuwa, ita ce wata hanya wata taso daga can wani gwiwa ce bin gwaro ta Shabbawa ta shigo wasu ƙauyuka su Sayau, Rafin Iwa da sauran ƙauyuka har take zuwa ta haɗe da cikin garin Sabuwa. Wannan hanya na kawo ƙudurin ta, na kawo kuma irin muhimmancin yadda gurin yake da irin yadda mutanen gurin suke noma. In mutum ya noma yana shan wahala ɗauko kayan shi ya kawo kasuwa ko da sauransu haka, kuma nemo a majalisa bayani kuma suka gamsu, kuma nan take aka umarci a kawo majalisa da ya tura mu bangaren zartarwa wannan magana wannan hanya domin a ga aiwatar da ita. Bayan haka akwai ƙuduri da na kawo na shi kanshi asibitin da ke cikin garin Sabuwa, muna so a upgrade din shi domin ya koma babban asibiti, ma'ana daga yana primary care ya koma general hospital, kasantuwar yadda Sabuwa tana cikin lungu kuma tana da ƙauyuka ila adadin wanda suke a kewayenta. Kuma in mutane suka lura cewa daga Sabuwa kana so ka zo Funtuwa akalla sai ka ci kilomita kusan 70 ko 80, haka in ma Zaria za ka je nan ma za ka ci wannan kilomita din. Bisa na kawo wannan ƙudurin domin aka daga da wannan asibitin za a samu likitoci wanda za su kula da mutane yadda ba sai an ɗauki mutum an ce a kai shi Zaria ko Funtuwa ba. Kasantuwar yanzu in ana iya zuwa da mara lafiya sai a ce sai an kai shi Funtuwa, kan aje Funtuwa ko Zaria mutum ya zigata, wani ma inda karar kwana suka ga ya mutu. Shi ma kuma wannan ƙudurin ya samu karɓuwa ƙwarai da gaske. Bayan haka akwai ƙuduri na wata hanya ita ma wata ke hanyar daga Sabuwa ta yi ta kullo mai boko ta tsallako ta shigo har take haɗuwa da Ɗannuma ita ma, wadda ita cikin iko alama a kwanakin bayan har an ma ji an ma fara shararta. To kuma yanayi ya zo na wannan cuta da ta gito ma duniya na tattalin arziki a wannan abu kuma ya ɗan ja baya, to dai su koma ba, amma muna ta masu tuni kuma sun ci za su koma su cigaba da ita wannan hanya wadda ta haɗa daga bakin wani gari a cikin Goma Husaini ta haɗuwa Gobarawa, albasu a Goma da take haɗuwa da cikin garin Dande. Sannan akwai ƙudiri na kawo na gyaran makarantu wanda primary school ne, wanda cikin ikon Allah kusan yanzu su ma suna nan ma an sa su a list, muna sa ɗan lokaci kaɗan ma za a je a fara aikin su. Kasanto daga cikin ma har ma mun samu guda 2 su yanzu ma an gama aikin cikin satin nan da ya wuce a ƙaramar hukumar Sabuwa. Sannan akwai ƙudiri wanda na kawo na a taimaki al'umma. Mun yi noma bana, mun samu noma, to amma kuma an yi damuna wata ke mai albarka, ma'ana an yi ruwa wanda an yi samu rusau da sauransu. To na kawo wannan ƙudurin cewa da a nemi wani tallafi za a yi mutane na gaggawa domin mutane su samu su rage wannan rusau din, maimakon ka yi noma kuma ka ɗauki nomanka ka tafi ka je ka mai da shi a gida, to kaga za a wayi gari kai abincin da zaka ci ma sai ma wahala. To amma in Allah ya taimaka gwamnati ka wani dauki sai ga abin kuma shi ma wannan ƙuduri ya yi gaskiya ƙwarai matuƙa kuma ya rasu. Dan bisa shi adalci mai girma gwamna, bayan an yi wannan ma na ji na samu na karanta mu irin wannan abu, kuma yanzu haka akan process din muke ne yanda za mu taimaki wannan mutane, dan ya ba mu dama mu je mu yi wani abu wanda za a taimaki wannan al'umma inda wannan abin ya shafa. To gaskiya na ji daɗin wa'annan ƙwarai da gaske. Sannan still na ƙara musu tuni kan wannan hanyar last week a majalisa, na ƙara majalisa kuma an ƙara tunawa kuma an ƙara tunasar da ita ɓangaren zartarwa ɗin domin a je a ɗautar da wannan hanya. Haka shi ma na asibitin da na ga an ɗan yi watanni ba a je an kai shi kanshi ba, shi ma na ƙara masu rumayen da na ƙara tunasar da su cewa a majalisa na ƙara kawo abin tunasar da su domin abubuwan da suke da matuƙar muhimmanci. Kuma wa'annan da Allah duk sun samu karɓuwa, muna dai muna ta bi
kuma muna fata wa'annan ƙudurin mun kai duka insha Allah a samu aiwatar da su ko da cikin wannan shekarar da za mu shiga daga nan ne zuwa wannan shekara ta 2021 din za mu shiga. To a ita aikin majalisa a kokarin ka na kawo ƙudurori a majalisa musamman wanda ya shafi yankinka, wani lokacin ma akwai wanda kila ya hada da kananan hukumomi na kusa da ku ko kuma ya ma shafi jiha baki da akwai kwamiti wanda kwamitoci a majalisa wanda kuma ana samun shugabancin wannan kwamitoci, ko akwai wani kwamiti wanda kake shugabanci kuma akwai wani kokari da aka yi a ƙarƙashin wannan kwamiti din wanda ya shafi al'umma, wanda ya shafi al'umma jihar Katsina? Alhamdulillah ni kamar kwamitin da nake jagoranta shine kamar a to yanzu zamu yi cikin special duty wanda kusan ya dan shafi ko ina tunda ko ina zai iya shiga. Akwai kuma kwamitoci da wanda ina cikin su, kamar akwai kwamiti na security wanda ni ne ma vice chairman, wanda mun yi magana kan maganar security sosai sai yadda za a samu security a wannan jihar tamu, kuma Allah da ikon shi an ga dai kokarin da muka yi kuma aka samu wannan kokari har aka yanzu kusan ko ina in ka bi jihar nan za ka ga ana ta kai sojoji ana ta abin nan saboda a samu sauki na wannan da ake ciki. Sannan a ƙarshen wannan kwamiti na security ina jin ba a local government din da ba mu je ba domin tattaunawa da jami'an tsaro da irin da wasu matsaloli da wani abu domin mu ji kuma mu san ta za mu dawo mu gwamnati da kwaɗin cewa ga irin abin da muke jin jami'an tsaro da mutanen gari da kuma irin yadda za a yi a magance irin matsalolin da ake da su a ciki. Sannan akwai kwamitoci kamar na gama da yawa wanda ina ciki, hatta shi kan shi kwamiti ma na budget na jiha ina ciki, haka da sauran dai kwamitoci wanda suna ɗan yawa. To shi wannan kwamiti wanda kake shugabanta, kwamiti na ayyuka na musamman da kuma tsaro, akwai kamar yadda kai magana magance matsalar tsaro kamar a musamman a yankin da ka hito da ma yankuna wanda suka shafi wannan kewaye naku, inda za a ce sabuwa ko dan jimi haka baskari, duk yanki ne wanda akwai matsala ta rashin tsaro, kuma sakamakon wannan an samu gudun hijira da yawa, wasu sun baro inda suke zane ba su iya zama, sun zo an ba su sansani ko kuma sun samu sansani inda suke zane. Wannan kwamiti naka ko yana alaka da kyautata rayuwar waɗannan mutane? Gaskiya insha Allah muna yi sosai, wanda mai girma gwamna ya kafa kwamiti ƙarƙashin kwamishinan wasanni da walwalar jama'a, wanda duk inda aka yi wani kamfen IDP camp babu inda ba a ji an same su an kai musu gudunmawa ba, kuma a kula da su. Don kusan yanzu ina jin in ma ba ko faskari ba akwai yan kalilan daga ciki ko ba tsari, amma mu kamar irin namu na wajen wani suke dama da suka yi hijira da anduma suka taho dukkan sai sun koma gida gaskiya domin Allah, sai dai waɗanda wasu za su wuna a gari amma in yamma ta yi saboda fargaba shine su tafi wani garin su kwana, amma an gari ya waye su koma. Saboda kuma a ƙarshen haka da muka yi ta kira mai girma gwamna ya yi ƙoƙari sun kawo kayayyaki waɗanda aka kaiwa har gida. Mun manta ba mai girma gwamna ya kawo katifu da barguna, maganin sauro da botukayya da shi kayan sawa ma shaddoji da atamfofi da waye da kayan abinci waɗanda mu muka ɗauka muka kai mu mutanen har gida, duk irin wanda wannan abin ya shafa na banditry. Gaskiya wannan bangaren an yi kokari tsakani ga Allah, kuma ƙarƙashin daidai wannan kwamiti din ne wanda har yanzu kuma ya kwamitin na nan, kuma duk in wani abu ya taso akan yi a ce a je a duba guri kaza, a duba guri kaza, a duba guri kaza. Kun ba manta ba ƙarƙashin haɗin gwiwa gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, wanda kwanan nan aka zo aka ɗauki irin local government da suke irin wannan abun kusan guda biyar, wanda abun ya ɗan yi most ciki har da sabuwa, wanda aka kawo musu wani awakai sun to za a ga wani gurin an kwashe musu dabbobinsu da shanu ma babu. Ta fadar gama haɗi da gwamnatin jiha mai girma gwamna ya tsara ya ci ga yadda za a yi, haka aka kai gidajen akalla ni a ƙaramin hukumata mutum 300 da wajen 30 suka amfana da wannan awakai da aka yi, kuma kowanne za a ba shi akuya guda 3, za a ci mashi da mace da namiji saboda kiwata ake so ka yi, ba wai ka saidawa ba a naka ne amma aka baka, to amma ka kiwata saboda nan gaba ana so ka yi ma ka taimaki wani, kuma za a zuwa wajen ka a siya wannan dabba domin duka ne a haɓaka tattalin arzikin ka ya ɗan ragu, ana so wani ta taimake ka domin wannan tattalin arzikin da aka rasa ya dawo.
To kasantuwar ka na dan majalisa, a cikin tarihinka ka bayyana cewa ka rike shugaban matasa, kuma duk inda aka yi magana matasa a jihar nan namu za ka ga mafi abu na farko da zai fara zo ma mutum are in an magana matasa shine sama masu abin yi domin su zama nagari, su zama abin kwatance a ƙasa. Akwai ƙoƙarin da kai na sama ma matasa abin yi wanda ya kama da sana'a ce ko kuma koya masa sana'a ko kuma wani jari a hannu? To alhamdulillahi gaskiya bangaren wannan shi ma ni na yi daidai bakin gurin iyayi na da nake kai ne, daga lokaci zuwa yanzu badda wanda kake mawa daban-daban personally haka mutum daya akalla mun yi na yi na mutum 150 so uku, mutum 450 kenan wanda muka rika ba na gargawa jari 10,000 domin amma muna yin musu ne mata da maza domin su samu abin da zai a kan shi. Haka kuma akwai wanda za ka yi individually haka ka ci wani ya kamata ka kama sana'a kaza kai ka taimaka da abu kaza, wani ya kamata kaza ka yi kaza. Sannan kuma akwai ayyuka daidai bakin gudu wanda an samu ta ƙarƙashin jiha ta kuma ni ne sila wanda an samu kuma tasa da daidai bakin gudu in dai mutum da je zai ji suna faɗin irin yanayin ƙoƙarin da ake gaskiya, kuma muna da ƙudurori sosai akan haka. Ko yanzu haka akwai wani farming wanda nake shirin yi shi ma nan da wani lokaci kaɗan, wanda shi ma dai tallafa matasa ne domin mutum ya samu dogaro da kan shi, ba ko da shi mutum sai mu tsaya mu ci dole sai an yi aikin gwamnati ba, tunda aikin gwamnati yana da wahalar ita. To amma in aka yi hakan mutum ya dan samu sana'a ko ya take ya dogara da kafafun shi, insha Allah sai ka ga yana taimakon ma wanda ba a yi tunani ba. Kai kanka in ka je inda kake wata nan sai ma ka nemi ina wani yake, to yana cin yana dan harkokin shi da kullum. Kaga haka ake fata, kuma mu matasan mu domin Allah dai bakin gudu suna da biyayya kuma da haɗin kai da suke ba mu domin Allah. Tunda ne shugabance su haka dai ba mu taɓa samun mu zo wani guri mu ji wani abu wanda ba shi bane ba gaskiya. To shi yasa ni hankali na yake akan su, kuma ko da yaushe in zan yi wani abu suna ɗaya daga cikin wanda ke ba muhimmanci a cikin hidimar tamu domin mu ga cewa matasan na an haska su. Tunda ni ma dai kana ganin da nake matashi ne dan uwansu, zo mu gane da duniyar ma ita kanta ya take ciki kuma me ke tafiya ma yanzu. Ita wannan rayuwa da muke cikin ta yanzu ga ta nan duk za ka ga ta sai a hankali, za ka ga idan ba zuwa kai kana su ba kai karatu ta nasu to sai kai ta bindin ba ka sama inda za ka je. To amma in ka karanci ita kanta ya ma duniya take tafiya. Allah ya jarabce mu a wannan shekara ta 2020 din nan, ta zo mana da abubuwa kala-kala ga sunan wanda muna cikin itilai na wannan tsaro da muke ciki, kuma Allah ya kawo wannan cuta ita ma ta zo. Duka abubuwa ya suka zo mutum in ba kana ma zama da su kana haska musu ba ya abubuwan suke, to wani ba zai taɓa gane ya ake ciki ba. Kuma an mutum ya wani akwai shi gane ma ina duniya take tafiya, to insha Allah ga duk abin da za a samu cikin sauki, kuma za a ga matasan tafiya a hankali ba dai wani gaggawa ba a rayuwa. Ko mi da ma dai da kake gani ana yi a rayuwar nan kan ka zo duniya da ma Allah ya rubuta shi, sai dai dama ga wasu na adam, shi kuma nan ba laifi bane ba bayan da kuma za ka yi haka Allah ya halitta dan adam. To duka insha Allah muna ta kokari akan matasan, kuma banda wannan empowerment akwai dai abubuwa wanda mun yi nayi da yawa, irin tunda wani kana zanne yanzu za a ce ya kamata ka yi gudunmawa kaza guri ka dai sunan ma dai wannan ma ba su yadda sabo, wanda kawai muna cikin wani yanayi wanda ake na biki na maulidi da ake ta yi ita ga sunan kullum ne sai ka yanzu haka ina jin gida da mu ka zo muna tare da wasu matasa wanda su ma 'yan makaranta ne, sun zo ne kan magana jarabawa da za su yi suke neman gudunmawa, kuma insha Allah na ma ba su sai mu shiga shaji a biya da muna jin daɗi kwarai da gaske mutum ya zo da haka ta karatu na yin bakin kwari na gani ma na taimake shi. Amma kasanto kamar babu zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi wanda za ka ga mafi yawanci akasari waɗannan abubuwan akan shugabannin ƙananan hukumomi yake karewa, irin wannan tallafi da daidai abubuwan da ka faɗi haka. Kamar yanzu rashin ƙananan hukumomi shugabannin ƙananan hukumomi kamar abin yana yi muku yawa kenan? Gaskiya na yawa. Saboda komi akan komi. Yanzu tun da misali kamar ni ƙaramin hukuma ta wanda zai daga waya in ba ni ya kira ba ko ni ya gani ba zai ji sai a hankali ba zai gamsu ba. Tunda ni misali ni zai iya kira ya nemi wani abu wajen shi, kuma ko dai da ya ne dai a yi mashi, amma inda a ce da karamar hukuma kusan 70% za a ga ita za ta iya ɗauke wannan abubuwa
ila ana yawan mata 30% ne kada ka amma 100% din da an taho kai za ka zo kai ta yi kowa ta su wajen ka je zu wannan yanzu wannan yanzu amma dai haka dai ake ta dai lallabawa tun dai komai dai Allah ke yi mu dai dama namu dai kai ne amma duka abin Allah ke yin shi. To batun tallafa ma matasa din kuma al'umma karamar hukumar Sabo din baki da wani lokaci ana yin abu mai kyau a sama masa sana'a din ko kuma a kai su inda za su koyi sana'a a ba su jari amma sai ga sun an ki amfani da wannan damar a watsar da ita. In sana'a ce mutum ya je ya cinye jarin in ma an koya mai sana'a an ba shi kayayyakin da zai sana'a ya je ya saida. Ko akwai wata hanya da kuka bullo da ita wanda kuke bi ku gani mai idan ku cewa lallai wannan abin da aka bada ana amfani da shi yadda ya kamata? Akwai kwamitoci da muke amfani da shi na misali kowane wata muna da mutane waɗanda muke sawa yau idan mun ɗauki mutum 10 a wannan wadin mun masa abu kaza to muna suna sa ido su gani shin wani da muka yi ma abu kaza shin suna aiwatar da abin nan ku ba su in haɓaka aiwatar ba ko ka ji ka kashe abin da aka ba ko ka ma sai da ka ga next time in maka tashi lokaci na da wahimar kale ka kaga ba za mu dawo ka wahimar ɗauki wani wanda muke ganin shi kuma zai iya bin wannan hanyar tunda muna ta wayan masa da kai ko ya ne kada ka rena ita sana'ar da take kai ta yin ta a hankali ba ka tunani ba ka san da arzikin kai Allah ya kawo shi haka rayuwar nan Allah ya ce kowa da inda arzikin shi amma in baka rena sana'a ba to in Allah da wata wannan sana'a ta zama kama mamaki tunda ka lura masu kuɗaɗen da ke sannan in suna baka tarihi rayuwa sai kai mamaki wani mata inda aka ya fara duka haka dai za ka gani muna ta wayar musu da kai muna sa ido ana gani wani duk wanda kuma ya muka ga ya dage haka nan sai mu zo mu ce mashi to a wani abu a kai mashi shekara da kaga shi ya mai da hankali yana yi amma in ka kashe ya kyale ka to haka tunda kake hankali in Allah ya sa ka gane inda aka dosa to shikenan to duka dai batun karamar hukumar Sabo din a bayanin ka bayyana cewa a yadda ka taho kana shugabantar matasa kuma dai duka dai jam'iyya ce kuke ta yi ma hidima har Allah ya sa aka samu wannan dama da ita ce za a ci moriyar waccan hidimar da aka yi al'umma ne suka ga cancantar ka suka ga cewa lalle ya kamata ka zama shugaba za ka iya jagorantar su suka zaɓe ka yanzu wannan shine karo na farko sakamakon rasuwar shi ɗin majalisa wanda ya zo Allah ya gafarta mashi yanzu wannan shine karo na farko da ka zo a majalisar dokoki ko akwai wani budewa kai da ka ƙara samu a siyasance din kuma kila akwai zuwa gaba kana tunanin in Allah ya sa dama ta samu za ka ƙara samun wata dama domin ka taimaka ma al'ummar wannan karamar hukuma kuma jihar baki da? Gaskiya akwai sosai ma a yi shi abu yadda kake in kana wannan matakin ka koma wannan matakin to dole idan ka ya ƙara haskawa ya ƙara budewa da ni wanda na ga daɗin Allah da ganshi kaga ubangidana ne kuma ni ina bin shi kaga shi ke zuwa nan in ka gani nan ya ne na rodin shi ne ko ya nemi ko kuma na zo ta hindimu tun da ma ina zuwa hindimun da zan yi shi ma bai san na zo na yi sanatar ba to yanzu na zo na ga gurin da yake lallai ido na ƙara budewa kuma kwala ta bude kaga na gane wasu abu kuma na ga yadda suke kuma ina hango ci gaban da ta dalilin zan iya kawo shi a karamar kuma sabuwan kuma zan iya nemo shi a zo a yi shi kuma in Allah ya sake bani dama zan iya ƙara amfani da wannan damar domin ta fara da wannan abin da ake misali yanzu haka akwai abubuwan da ni na ji na roƙi mai girma gwamna a yi makaramar kuma sabuwa kuma an yi musu wasu ma ana kan yi kaga kowanne abun kamar kaɗan daga ciki kenan wanda kuma akwai wasu na nan kan hanya akwai wanda ma ya ba da dama a je a yi kamar na gaya ma akwai waɗanda ana yi wanda yanzu haka misali yanzu haka akwai asibiti wanda take a garin wanda aka yi akwai asibiti a angon miriya akwai asibiti wani gari a ce dan kullum karkashin sayo ward akwai asibiti a garin macika akwai asibiti a garin yakaka cikin gazar road akwai asibitin inono wanda ni na nema aka zo aka gyara su wanda akwai jikin satinan da aka gama gyaran guda uku akwai firamare ta illagula akwai firamare ta iwa wanda karkashin haka akwai wasu junior secondary school wanda take da tashar da gamji da rafin iya wanda su masanin za a zo a yi su akwai gyaran makaranta ta dama da hanyar kasuwa da ta maraba mai gora da ta wani gari maza wanda su suna nan za a zo mun ji mun roƙo su kuma Allah da an ba dama za a zo a yi su nan ba da jima'a to kaga wannan zuwan da na yi kenan yayi ma amfani na ga yadda abubuwa suke kuma ina amfani da wannan damai
domin in gani al'umma kamar kuma sabuwa sun samu wani damukin ko da ba ni ko kuma ko da ba sa ƙara samun wata dama ba, in dai Allah ya sa an janyo ina abin tuni na gode ma Allah, ko da bayan ba dai wani zai kalla ce ai wani sila shi akai abu kaza, ni ina jin daɗi, ina ƙara ma Allah godiya da ya bani wannan dama har nake zuwa in nemo ma karamar hukuma ta wa'innan abubuwa. Akwai kuma hanyoyin ruwa wanda mun yi su akalla sun kai guda 3 wanda ne na san an yi su. Akwai na maci kashi ma, akwai na cikin garin Sabuwa, akwai na dogon ma'azu, abin da kwalabatai haka wanda aka yi so innan ma da ba su yiwu gaskiya. Akwai kuma kayan abinci irin wanda ake tallafa wa marayu da abu da muka rika sayi masara muna ba su da dai abubuwa da yawa. To kaga duk sakamakon zuwa ne tunda ido kai ya bude, Allah ya kawo to shi sa nake amfani da wannan damai kuma muke ta gabatar da irin wannan. To sakamakon karancin lokaci na shi wannan shiri, za mu so daga ƙarshe mu ji irin kiran da za ka yi walau ga al'ummar karamar hukumar Sabuwa, walau ga al'ummar jihar Katsina, walau ga dai dukkan al'umma waɗanda abin zai iya amfana. So da abu na kamar a da kace abu na ƙarshe dai ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala, sannan ni ina ƙara godiya ga mai girma gwamnatin jihar Katsina. Domin ni dai ba na ci kowa da kowa ba, ni dai na yarda da shugabancin shi, kuma na yarda da jagorancin shi, kuma na yarda da tizari bisa irin kokarin da ni in na kai mashi complaint na abu nan take ake wata da shi. Mun samu kanmu a wani lokaci baya wanda ake shigo mana Sabuwa barayi ta ba inda ba su ke shigowa. To karkashin haka in na je mashi magana wata nan take zai sa a mana maganinta, wata kuma zai sa a yi sai dai a samu matsaloli a hanya wajen aiwatar da su. To na ji daɗi da kuma idan na je mashi complaint din ina so a yi Sabuwa abu kaza zai ce za a yi, ba mu taɓa zuwa da abu ya ci mana ba za a yi. To ina jin daɗi kwarai da gaske da irin wannan abubuwa da mai girma gwamna yake mana. Sannan kuma ina godiya ga su al'umma karamar hukumar Sabuwa, dan domin Allah suna ba mu haɗin kai kuma suna ba wannan gwamnatin ta jihar Katsina haɗin kai. Duk abubuwan da suka faru ba za ka taɓa ji ɗan karamar hukumar Sabuwa ya fito yana cin mutunci ba ko yana tozarta wani ba. To ina jin daɗi kwarai da gaske. Sannan muna cikin yanayi wanda mutum na kwana cikin masara, za ka bar iyalanka su da yi ka kwana cikin saboda duk rashin tsaro, amma haka suke haƙuri da mu kullum kuma ba su da wani abu ya fatan alkhairi ya addu'a da Allah ya kawo mana zaman lafiya. To ina ƙara jan hankali kuma ina ƙara godiya da a ci gaba da haƙuri ita kanta wannan jihar tamu da muna son abun kuma muna kishinta da al'ummar jihar Katsina baki ɗaya a yi ta haƙuri ne ta addu'o'i. Duk wata fitina da kake ganin ta wallahi maganin ta shine Allah. Shi ma koma mashi muna roƙon shi zai yi mana maganin ta kuma zai yaye mana ita insha Allah. Wata rana sai ga abin ya zama labari ko mu ci gaba da bawa ita kanta gwamnati haɗin kai. In ka koma gefe ɗaya ka zaɓi gwamnati to kanka ka zaga. In gwamnati ta gyaru kai ka gyaru, in ta lalace kai za ka yi lalacewa. To in muka koma muna masa addu'a muna fatan alkhairi sai ga Allah ya gyara inda ma ake da matsaloli, sai ga Allah ya gyara su an koma inda ake da. Gaskiya na jin daɗi kwarai da gaske kuma Allah ya saka alkhairi, Allah kuma ya bar tare. Sannan kamar yadda ka ce al'umma kalmo kuma Sabuwa mu dai mutane masu biyayya kuma da haƙuri da kau da kai. Ina musu godiya kwarai da gaske kuma kullum na je inda suke da sati ina zuwa inda suke, in ban je nan ba zan je nan. Na je kuma ina ƙara ba su haƙuri kan yanayin da ake ciki, kasantuwar har yanzu akwai wuraren da ana shigo musu ko da satin nan da ya wuce akwai inda sun je yanzu haka akwai mutanen mu sun hana yan kidnapping. Amma duka dai wannan bai hana mutum ka je ka zazanta mutum kuma ka ba shi haƙuri. To ina godiya da irin wannan haɗin kan da suka ba mu. To masu kallon mu duba da karancin lokaci a nan shirin Ganiya Kogi zai dakata. A madadin shi dan majalisa mai wakiltar kuma Sabuwa a majalisar dokoki ta jihar Katsina wanda kuka ji mune shi da kuma waɗanda suka taimaka domin ganin wannan shiri ya haɗu, ni Husaini Bako Malumfashi da na gabatar da shirin da ke cewa Allah ba mu alherinsa.